zanga-zanga a yau ranar 17 ga watan 12 shekara ta 2025. Al'ummar Kaduna North a jihar Kaduna ƙarƙashin gundumar Kawo Constituency wato Kaduna ta Arewa sun fito zanga-zanga na nuna ƙin goyon bayan gwamnati tare da rubutu na fusata ga gwamnatin mai mulki tun daga kan gwamna mai ci har zuwa 'yan majalisun jiha. Akan yadda suke rubuce-rubucensu sun ce yau kimanin watanni 8 zuwa 9 ba su da wuta a wannan yankin, amma shugaban ƙaramar hukumar mai ci na yanzu ya turo da wata transformer ta yadda bai ba ma kowa dama ya taimake su ba, inda ya nuna cewa zai musu, amma sai dai ko da aje wannan transformer kimanin watanni 4 kenan sai dai an aje transformer ta zama kamar hoto. Al'ummar sun ce ba za su ƙara zaɓar jam'iyyar mai mulki ba, kuma haka zalika duk wani ɗan takara da ya zo musu yawon neman zaɓe wannan yankin to tabbas za a yi kare jini biri jini. Al'ummar sun kashe titi wanda ya sada unguwanni da dama na yankunan nan nasu, inda suka hana kowa wucewa tare da suka so su fara ƙone-ƙone a wajen, har sai da ya kai da shugaban 'yan sanda na wannan gundumar ya zo domin kwantar da wannan tarzoman. Shugaban 'yan sandan ya yi alƙawarin cewa za su yi iyayensu domin ba ma shugabanni shawara akan abin da ya kamata. Matasan yankin tare da mata da maza sun ce sun ba da awanni 24 wanda idan ba a zo an yi abin da ya kamata ba za su fito zanga-zanga, wanda hakan ba zai yi ma al'umma daɗi ba, saboda wuta ita ce mutum. Bambancin ƙauye da birni sun ce ruwa ne da wuta ne, amma an yi watsi da su. Sun ce tun da wannan gwamnatin ta hau ba a taɓa musu wani abu ba wanda za a ce roman demokaradiyya ne aka amfani da su. Al'ummar sun ce su sunan kawai suna da shugabanni ne, amma shugabannin ba sa musu komai. Sun ƙara da cewa Kaduna North yanki ne da ake bautar da mutane a siyasa, yanki ne da ba a kawo ci gaba na komai a siyasa, sai dai kaga wani waje ana yi. Al'ummar sun ce sam ba za su yarda da wannan abubuwan da ake yi ba, ya zama dole 'yan siyasa su fito su mara musu baya su taimake su domin su samu wutar lantarki. Sun ce ga azumi yana dosowa amma babu wuta, mutane da yawa mata da maza sun yi amanna sun yi imani da wannan wutar sukan cin abinci da ita, amma yanzu ba su damu ba 'yan siyasan in ma su mutu ko su rayu babu wuta a wannan yankin. Shin me kuke ganin gwamnati ya dace ta yi a wajen nan? Shin abin da ciyaman na ƙaramar hukumar ya musu daidai ne? 'Yan majalisu ba sa nan ne? Babu sanata ba gwamna a wannan yankin? Al'ummar sun yi kuka ga wannan abubuwa, sun yi rubutu cewa ba zaɓe ba ƙuri'a a wannan yankin nasu. Yanki ne da yake ba da mafi yawan ƙuri'u a Kaduna ta Arewa, yanki ne da ake ji da shi, suke da akwatuna masu tarin jama'a a ciki, amma sun ce al'umma 'yan siyasa sun yi watsi da wannan yankin. Shin da kuke gani ya dace a musu? Mu dai mun ce idan babu taimakon su kada wanda ya zaɓe su, kuma kada ɗan siyasar da ya je musu yankin su domin yin zaɓe. Amma me shawararku a kai? Ku faɗa mana kokenku a cikin wannan farfajiyar tamu, mu kuma za mu tura shi gaba domin gwamnati ta muku abin da ya dace, domin burinmu shine a al'umma adalci. Mun gode.